ƙungiyoyin namu da kuke gani a ce izalatul bid'a wa iqamatus sunna ƙungiyar mu da tijaniya da qadiriyya da shi'a da yan qalaqatu har a nade ƙasa sai an rinka yin su duk wa'azinka ba za a daina ba duk wa'azinka kuma duk inda kake takama da shi a duniya akwai su faɗa suka yi a Sudan akwai su a Morocco akwai su a Senegal da Sheikh Ibrahim Kaulaha akwai su, akwai ƴan izala, akwai ƴan tijaniya, akwai kaza. A Fas akwai su, a Baghdad akwai su, a ko'ina a duniya akwai su, a Iran akwai shi'a, akwai ahlus sunna kuma suna zaune. A Saudiya, a Makka akwai ƴan tijaniya da ƴan qadiriyya da ahlus sunna, a Madina akwai, suna wazifa, suna komai da masallatansu. Amma faɗa suka yi. In ɗan halin sunna ya zo ya faɗi abu kawai abin da ake nema me dalili, ya faɗi dalilinsa kai ma ka faɗi dalilinka. In ka faɗi abu in faɗi dalilina, babu maganar cin mutunci, ba maganar tashin hankali, ba maganar faɗa, ba maganar a ƙona gari, ba maganar a yi wane ne. Domin ruhin addinin bai koya mana haka ba. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina ya zauna da munafikai, ya zauna da Yahudawa, ya zauna da musulmi a waje ɗaya, aka yi constitution ɗaya aka zauna. Ha ake kawo ƙara tsakanin ma Behude da musulmi. Behudan ne mai gaskiya, musulmi suka zo suka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Rasulullah, yanzu a bainar jam'i za a ce wannan musulmi muhajir makusancin Allah a ce Behude ya kada shi, a ɗan lallaba dai a yi wani abu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru. Allah ya ce inna anzalna alaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wa la taqul lil kha'inina khasima wastaghfirillah. Suka ce kai lallai mu mun saukan ma da alqur'ani ne dan kai hukunci da gaskiya a tsakanin mutane, kada ka sake ka koma bayan waɗanda suke masu rigima wanda suke ba daidai ba. Haka tarewa wanda ba su da gaskiya kada ka sake ka tare ba. Wastaghfirillah, jim din ma da kai ka nemi gafarar Allah. Inna Allah kana ghafurur rahima. Lalle Allah mai gafara ne, mai rahama ne, mai jin kai. Qur'ani ne ya sajjala mana wannan. Manzo Allah ya fito ya ce Yahudan nan kai ne da gaskiya. Ba magana ce ta kungiyanci ba. In dan izala ne bai da gaskiya, bai da gaskiya. Nan tijaniya ne bai da gaskiya, bai da gaskiya. In dan kadiriya ne bai da gaskiya, bai da gaskiya. In kirista ne yake da gaskiya, yana da gaskiya. In kowaye يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله. kasance masa wannan